أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne akan ƙasar Nijar, duba da 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar halin da suke ciki a ƙasar Libya na wani lokaci yanda sukan fuskanci irin matsi haka da kuma takura, wanda shi kanshi hakan yakan samu 'yan uwan nasu da muke nan ƙasar Nijar ɗin mu ji abin babu daɗi. To kun ga kuma ya kamata a ce tabbas inda abin da za a yi ƙoƙari a yin don guje ma irin hakan, saboda shi a rayuwa babu wanda yake so ya ga ana wulaƙanta nashi ko kuma nashi baya jin daɗi. Kusan kowa yayi sai inda ƙarfin shi ya ƙare, sai dai wanda kuma bayi da kishi gabaki ɗayan shi duk abin da za a ma nashi ba zai damu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ce bari mu fito mu ɗan yi tsegumi akan hakan, duba da yanda su 'yan uwan namu sukan yi ƙorafe-ƙorafe kala-kala na wasu lokuta da suke samun irin fuskantar matsaloli haka wurin nuna wariyar launin fata ko kuma time ɗin da za su shiga ƙasan ya zamanta suna fuskantar ƙalubale kala-kala, ko kuma idan sun shiga a ringa wulaƙanta su ko aiki suka yi a ƙi biyan su haƙƙinsu, matsaloli dai kala-kala wanda da muka zanta da su suke faɗa mana cewa akwai lokacin da za ma ka yi aikin a ƙi biyan ka haƙƙinka ko kuma a ringa razanar da kai, ana tsoratar da kai cewa idan ka matsa za a iya sa a kama ka ko kuma a kore ka. Don kwanakin baya haka 'yan sanda ko in ce ma'aikata suka yi ta ƙoƙari suna kama mutanenmu 'yan ƙasar Nijar, su zuba su a mota su kawo su tsakiyar hanya su zubar da su, wanda na san masu bibiyan kafan sada zumunta kamar irin su Facebook da YouTube da TikTok na san duk sun ga wannan abin da ya faru, inda su ma'aikatan ƙasar can Libya suke kwaso 'yan Nijar ɗin suna ajiye su a hanya don wai su dawo gidansu. Kuma sannan idan aka kamo ka ba a yarda ka fito da komai ba, ko me ka samu a can za ka bar shi kuma ka fito kenan. To kun ga wannan abu bai tsari ba, duk da dai mu ma da namu laifin, saboda idan za mu shiga wannan ƙasar Libya wani lokaci gaskiya muna shigan musu ne ba a kan tsari ba. Kuma ko ita Nijar ɗin ne aka shigo mata ƙasa ba a kan tsari ba takan yi hukunci mai tsauri. To kuma idan ka kalla ta wani ɓarayin sai ka ga ita ƙasar Libya ɗin ba ta da laifi. Mu ne ma wani lokaci muke da laifi tunda mu muke karya musu doka, muna shiga ta son rai yanda kuma bai dace ba. Ya kamata a ce dukkan abin da za ka yi ka tanaji ne ka yi yanda ƙasa ta umarce ka, ka bi doka sai ka zauna lafiya ya zamanta a ce ba a samu wani damuwa ba, ba a samu wani matsala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.